till I dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Hey, don't you ina zaka idan kaga ban dawo da kan Alhaji bai zo idan nan ka kai shi ka tsine mun kawai a'a mai gurasa a'a babu mun baba kawai ka gane ni kai ka kira shi mai gurasa mai gurasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan abu da me yake kama ya tafi wallahi subhanallahi shi mai gurasa wani lokaci bai da saurare ne ya ko da na ce an yi sama da ni an rumbuɗa da ƙasa ji fa kike ji wani kamar wani buhu aka fasa amma ni ban ce ka je ba ko ai sai da kake ka shigo kake ka faɗa can yana nan a ɗaki to ba dole in yi faɗa ba kin ji kunkuru na nan kuwa yadda yake wani haka ba mai gadin nan ya sama da ni kike ji yadda kika san an fasa buhu abu dai bai daɗi ba tsakaninka da aminanka a ce an ji ku haka ba ko gaskiya amma kamar yadda na gaya mai da su ne damuwa Allah goyi wa kowa Waye ne wai? ya ga kawai Wani kunya ne? Wani kunya? Kai, mu ma fa. Waye ne wai? na alhajin kai zo nan mai gurasa lafiya mai gurasa ka faɗo gida haka sai ka ce yaƙi abinda kawai mahaifina da ka sa mai gadi kai mai shi da na zo tubansa ka mance ni abokin mahaifinka duk da kai abokin mahaifina ne shine zaka sa mai gadi ya ci mai mutunci saurara iya kuma abubuwan da kuke ba aka gaya muku magana cewa an kaza kamun ku ɗauki mataki ku bincike ku tabbatar da haka ne ko ba haka ba amma kawai ka ɗauki mataki kuma marasa hankali duniya guda nawa mu kanmu da ka gan mu muna bin duniya a hankali ba tare da wani ka san cewa da ka taso gida za ka kawo da lafiya da in ka waye gari ba ka da yaƙini akan cewa za ka kai kuma ka kai yamma ba ka da yaƙini Na ɗauka da halin kuma da abokan da wura da yawa. Mahaifinka, hanyar ba mu da matsala. Haka mai. Tashi daga nan kai nan ina ka shiga Wani? neman kaza da Kako a ta. a ta sori ka ku da baka ko ba ina nan haka ne za ka yi aiki A kai.
Haka kake da mu? Yan rainin hankali. Wato idan na kuma da ni matsiyaci ko? Ina bacci waya amma ake daga nan dawo nan gurin ne. Yare na mata imani. Tun da rai tulo gidan nan na ce an kawo gobara gidan nan. A gani bacci ma nake yi ban zama lafiya ba. A bangaren abinci ban zama lafiya ba. A zo a dake ni kuma ana da kuka. To daga yanzu na kafa doka a wannan kujerar mulkin. Wallahi duk wanda ya bige ni zan rama. Ko da mai gidan ne. Abinci kuma hina zaba. Kuma yadda ake dauke da nima in samu nawa yau na fara. Ajiya. Salamu alaikum. Wai ina mutane? Maimuna? Wa alaikum salam. Wa alaikum. Wai gidan nan haka za a dinga zama? Gida a hargitse? Gida ba zai dinga zama daidai ba? Alhaji ma yadda ke faruwa ne. A ce yarinya auta ta kame mai gani abinci sai ta zubar a gurin? Wannan wani ɗabi'a ne. Shi kuma da yake wani shashasha ne. Ga yi can sirrin ta kuka yake. Kuka kuma. Magana ma ana miki magana kuma dariya wa kike? A to Alhaji me ya kawo kuka? Ina auta? Ina auta take? Auta. Auta. Iye. Ke auta? Da hankalinki? Daga ki je ki kai ma mai gadi abinci sai ki je ki zubar a bola? Awo. Wai mai gadi? Daga kai mai abinci ya hauni da faɗa, ni kuma na ce zan zuba a bola, ya ce in zuba a bola, ni kuma na juya gaba ɗaya. Kasa. To ke baki san gatse ba ne? Sai ka ce ba ki da hankali? Ina yarinya Allah ya shirye ki. Gatse kuma. A'a. Ni tun daga ƙauye, babata ta ce idan an faɗa min abu, to in yi shi. In yi ladabi sau da ƙafa in aikata komi, to yanzu da ban yi abin da ya ce ba, ai ban yi biyayya ba ko? Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Amin ya Haji. Alhaji ai ba faɗa ya kamata ya ma yarinya ne. Nasiha ya kamata ya mata. To ina ruwanki? In kura na maganin zawo taimakanta mana. Menene da kuma wani kace abin da dakata. Ban san wani hayaniya. Kan ƙara jin wani magana. Zan mare ki. Kai! Ka gani ko? Kai! Na kashe wannan magana. Kar a saki. Faɗin wani abu akan wannan magana. A je a samu abinci akan mai gadi. To ya Haji. Cikin gida kuma a hargitse
Shi kuma mai gadi gashi nan wani wallahi da abokina wata yarinya ce aka kawo gidan nan inda aka kawo ta ta ji wani cikin masifa da bala'i ko ganin yarinya nan ne wallahi da kana fara haɗuwa gaban kinki wai yar gidan nan ne ko kawo ta akai kai ko ne ke aka kawo gidan nan yar kamar masu arziki can banza na can yau amma ta hatsari gancin ka a ce an samu yar ƙauye zo ta haɗa maka zafin kai a ni ka bani mamaki wannan ka san kawai mamaki ma ina jin ka san ni ban da hakuri wurin abinci tabbas na sani yarinyar nan sai da aka wani abinci dan ban ban gidan nan Allahu akbar ala indomi ne da kwai kai na ai na san ka ne da indomi ma shi ne ai na ci gaba yanzu ai kaji da kwai ne da biya kifi abokina ana samun irin wannan ba ka gaya mun ba abokina da aka ɗaya wannan abinci ka duk ƙarshen nan yarinyar nan sai ka ɗaga sama ka nuna ka gani ƙarshen da ya buge ni sai ta ajiye ma a gaban ka ta juye a bola ta muka kai shi a bola abokina kaji sai da kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lalle amma yarinyar nan ta samu gudu abokina ina gaya ma akwai abokin mu Shamsu in baka manta shi ba wani yaro da muka yi yaran ta tare tun muna firamare wani dan baki mummuna haka to da a ce Shamsu ne yake gidan nan ya tare ni kan ina tabbatar maka da haka ni nake gaya maka wannan kana ji na kana saurari na wata rana za mu kusho Shamsu zai koya mata hankali ina gaya maka daga ran da aka ce maka ta ga Shamsu a gidan nan za ta koma cikin hayyacin Allah a'a ai da an yi haka magana ya kare Au, ba kai shi ne kuka zauna kuna munafuncin Alhaji ko? Munafunci! kamar dala Abun ba ya wuce kai kaɗai. to shikenan Ka gayyato baƙon kun zauna sai munafunce. Au, kamar shi ya tafi? To wallahi da abin da kai da abin da kai ba duk sai na kwashe na faɗa. Kwadi yan jagaliya. Sai na faɗa wa Alhaji. Yan jagaliya. Ga kana ɗan jagaliya? Wai, Kuma wane da? wajen gwala. Wanda a yi zaman shamuwa, wanda an mai zaman kyanwa, wanda an mai zuba, ta wannan sai an wani zuba da